Gayu mutanen Allah. Kwana biyu ba ganin ka. Je ma da daga Lagos nake gaya ma. A'a ba. Ina gaya ma je na soka daga Lagos na gaya ma. Na zo na sami kawai iya wuya kun yi bacci. Kai ka bari kawai wallahi gashi Buhari nan ya sauka ne bai sauka bane a kasan da sai a hankali. Kai rabu da wancan mutum. Amma fa amma da mota ka dawo ko kuma da keke da mashin? Mota ko keke ko mashin wannan duk da inda jirgi ma na dawo. Kai jirgi na so kawai wai an yi soyona nace me da wai an yi soyona nace katuwa wannan na ga maka bari kawai dama an ce dama an ce jirgi yana da sauri ai ni ban yi tsammanin haka bane wallahi na ga ma dama ma an ce duk wallahi ka dan wani ƙara tsayi kadan wai ai na ga ma ai ka bari kawai na ga ma jiyan nan ma kai wannan iPhone ce kai bare wannan nake ga ma iya wuya ne wannan ina baka labari dama malaman musan ce duk juma'a ake ƙara tsayi jiya kawai ina kwance da daddare sai na ji